Rasulullahi manzo dan Amina, manzo dan Amina. Dukkan wanda ya gita ranar gobe kiyama wala girza ya ganshi manzo dan Amina, manzo dan Amina. Ranar gobe kiyama Allah ya samu ganta manzo Rasulullahi manzo dan Amina. Ceto ranar gobe kiyama al'umma ku ce mini manzo dan Amina, manzo dan Amina. Dukkan wanda ya kika koko batanci kanka yaki ne akan sa manzo dan Amina, manzo dan Amina. La ilaha illallah, la ilaha illallah, manzo dan Amina. Manzo dan Amina, manzo dan Amina, manzo Nurullah, manzo Habibullah, manzo Surullah, manzo dan Amina. Naku sojan waka 08107943900. Allah ka samu ga Annabi Muhammadu.